ina so ne zan tambaye ki tambayar da nake so ki bani amsa tsakaninki da Allah kada ki boye mini komai to shin kin taba yin aure ne a'a ban taba yi ba to menene alakar ki da madu Madu ai madu dana ne Ke kika haife shi? Eh ni na haife shi. To ina ma haifinsa yake. Ba shi da uba. Alhamdulillahi rabbil alamina Allah nagode maka Ibrahim ni kike ga wannan kalma ni ban ya fada miki haka ba duniya ce ta fada miki haka a sati mai zuwa cikin shirin dankowa sabon sarki haba Ibrahim dan Allah ka fada min abin da yake damunka me yasa kake kokarin boye mini in sha maka Allahu in Allah ya yarda sai na je na sai gurin danta ni in masa korar kare a ba sullu danta ni ba mutumin ka bane bai kamata ka dauki rabuwa da wannan yarinyar gimbiya a matsayin karshen duniya ba ai gimbiya ba matar yaro bane good haka nake son ji mudi